bismillah yawa ka ga rayuwar nan kana hanya kenan kai ma wallahi ina hanya abin da zuwa samu guri nan da mauna tun da safa na kira Allah ba samu guri wallahi wani aiki ne ya burge mu ta hakimi da cewa katin a gida nayi bai ta kan sai zuwa gidan don wani sun ma ba san shi nake ba sosai ko dai ta narke ko ka sha wani abu ta narke in ba ta narke ba za a kace za ka yi waka bai ba ta narke ba kuna ban mamaki duk wanda ko ga duk mawakin da ko gani ya fara hede fara babu wanda ya tashi ya zama wanda ba tare da ya to ai abin da ke bani mamaki ma muna yara bai iya wakan nan ba wakan nan yake ba kuma ya za ya zo ya ci da wakan wai me kana cewa ba kina mu ai mai uzuri a tambaye shi a ji wa ma zai yi wa wakai hakimi zan yi wa waka hakimin Roni ministan ruwa Galadiman wai me kuna cewa na ji kuna ta baki na motsi kuna cewa baki na motsi a dan kurma kayan ya fi ni kusa kai ga maka wai ganganci ne kai wai ga hakimi zai yi waka Galadiman ministan ruwa Galadiman wai shi zai yi wa waka shi zai yi wai shi zai yi wa waka dan gwaje yana ruwa ga mai dan kurma dan gwaje yana ruwa kai na lafi ta man ko kantila ni kaina tunda nake ban taba gani yayi waka ba amma yanzu ka zo ka ce za ka yi waka kuma bayan mutanen nan ma suna da waɗanda suke ruwa wadan gwada tare da kai soyayya ce ta sa zan yi wannan aikin ko da soyayya ce ta sa zan yi wannan aikin ko da dubin tu zan dinga yi bai taba yi ba kuma hakimi na da zai yi waka ya cancanci wasu waka yana cancanci kala ne saboda kwanan da kan kai da nisa akwai generators da kan karfa wa ba masu gobar ni ba ya bani ni rijiya ni ma an wani generator an bani ni ma an mun gwaran gwadi wallahi an mun ne ba gwaran gwadi akwai goma nan ta tebun diga ita ma ya bada ya ci kai gwaran gwadi kaje kai da dadi gwaran gwadi dadi sama za ta yin Allah ya da wallahi gwaran gwadi Allah ya ga albarka ni ma na bada goyon baya kai ma yawa ya kawo transformer gwaran gwadi dadi za ta yi gwaran gwadi za ta yi dadi za ta yi gwaran gwadi dadi za ta yi haka nake so gwaran gwadi dadi ni ma na bada goyon baya alaikum inna alaikum assalam ya na ganka haka jikinka da sanyi wallahi inna waka nake so in yi wa Galadiman hakimin Roni yanzu tun da kake a cikin gidan nan tun kakanninka ka taba jin wani yayi waka a cikin gidan nan inna wallahi wai so ni soyayya da nake wa Galadiman ce in ba wakan nan ne mai ba hankali na ba zai kwanta ba inna to kai in banda abin ka dan malam wakan nan fata kudi ci kai me gare ka da zaka yi wakan nan wallahi ne yanzu amincewa ke nake so kudi Allah ya kawo su haka nan zan je in gobe ga Allah ya kawo kudi ne yanzu amincewa ke nake bukata inna kin ga ranar da aka yi nadin Galadiman jirage da suka dinga yawo shi lokotoci a masarautar nan babu masaka tsanke guri ya cika tankan taba ganin taro irin wannan taron mai yanzu inda wace irin soyayya ce wace soyayya ce zan nuna mai san ni ma ina san shi kowa akwai yanayin da yake nuna shi ma irin basira ito ni kuma soyayya ta wannan shi ban nake so ni ma in yi domin ni ma ya san ina san shi kaga dan malam in dai akan Galadiman ne duk abin da zaka yi kawai ka ce yawwa inda abin da nake so ki ce min kenan kin kara min karfin gwiwa in ta ubangiji Allah ya baka yadda za ka yi yawa inna to dama abin da nake so in ji kenan a me kaunar ka kake bi ka ce za ka yi mai abu kin kara min karfin gwiwa inna ina jin ka ba haka muke ba haka ba yau to ai magana da ya kamata kai kenan amma tun da ruwa kana ta wani bana da zan ai ba ka ake cin ba da shi to babu matsala na yadda idan dai haka ne na yadda an ji ma za mu yi magana na yi ba tare da aiki a lafiya da su salamu alaikum ya aiki alhamdulillah ya tare da aiki ne ke so aiki
duba da munan arewa gaskiya yawancin mutanen mu ba a san a taimaka ma irin masu baiwa da hazaka na waka da sauransu. Sabanin idan ka je kudu ba haka bane gaskiya. Za a ga mutum ya ɗauko wata idea cewa waka zai yi ko zai ɗan yi wani fim ko da wani abu ne da ilimantar da mutane. So za a ga mutanen kudu suna ƙoƙarin taimaka ma mutum, za su tallafa maka, wani ma za ga gida za su bada, wani kuma kuɗi za su bada, wani kuma za ga cewa idan aka tashi irin wannan aikin to baki ɗaya duk abin da za a yi zai ce maka ya ɗauki nauyi zai maka. So gaskiya muna arewa muna da wannan matsala. To ai duka maka ce zami audio zami video. Abin da nake son ka fahimta shi bayan mun gama maka buga maka video, a wurin buga bidiyon da da akwai yaran da za mu na aiki, akwai da za mu ɗauko da baka kaga bidiyo waɗannan dole mun sallame su. Kana za mu zo wurin maganar bidiyo, akwai maganar location, ka ji da bayan maganar location akwai maganar ɗan rawa da za mu ɗan rawa na kuma da za mu kawo, kowa da za mu kawo da nan yana son biya shi. Dan ba mai da za ka baro da mashi daga gidan sa ko gidansu ko ka ɗauko yarinya daga gidan mahaifinta ka ce ka zo maka aiki kawai da zo ta da mai ba wani abu da ta na ga kamar 500,000 ma ina ba da ranta yayi ba wasu sai da gaba da nasa ke magana sun sai su yi kuma baki daya 1.5 ba ta san ta wannan ba amin 2.5 amma yanzu mu rage wa kawo 1.5 wannan shi ne last abin da na so zan iya rage ya ta daga 1.5 din ba za ka rage mana ba zan iya rage komai ba shi ma ka san abin da ya da rabi ba ka san abin da yana neman ka haka sai ka faɗa dalili shi ne ina da kishin al'umma. Na biyu ina son in ga cewa ana samun mutane suna amfani da baiwarsu domin su rufa ma kansu asiri. Rufin asiri ta fannin za su samu abincin da za ka ci sun sauƙaƙa ma gwamnati ba kulle an zauna ana ta ce gwamnati ba mata a ba mu aiki domin yin karatu. Akwai da dama da sun yi karatu. Kai ma na san kayi karatu na ƙarshe ko baka samu aiki ko ba amma ba wani bane in gaba ko sau da ke zan iya ce ba ko shi sa na rage da ranar da gida in ga abubuwa idan Allah ya sa an samu wannan kudin zan dawo insha Allah sai da yau ba idan ka je ka samu ni ne maka alƙawarin samu kai da za a yi sa yau ba matsala na go idan ka gama samuwa to ka zo ka same ni amma ba kada ka takura maka ka cewa dole karfi da yaji sai ka fa nemo wannan kudin misali abin da shi ka saka abin da ka gani shi ne kada ka je ka ce ko za ka yi sata ko ka yi wani ko da kin da kai wannan kai da Allah ni dai ban ce ka je kai sata ko wani abu ba ka zo kai amfani da baiwa ka tun da na ce zan taimake ka in Allah ya zan ce kai ko da ma ba ta kai naira miliyan ɗaya da rabi ba abin da ka iya samu ka kawo ko da aiki idan mun yi gama sai ka ga da za a yi a hankali ka cika sauran to shi ke da ba Malam. To. Ina wata sabuwa. To. Na je na samu daraktan da zamu aiki nan da shi har studio din sa ya ce min miliyan 1.500 da miliyan 2 ma ya ce min inda wajen ya gani fara ya gane ma ya ce mun ba da miliyan 1.500. Yanzu in ban da abin ka dan malam. Ko ni da kai aka kasuwa ta za a yi min miliyan 1.500. Wallahi inda dai amincewa ke nake so abin da nake tunani ina wannan floating na wanda na kai linta. Inna a je a saida tunda ginin nan daman ba a rufe shi ba ina tunanin ya za in samu sauran kuɗin da za a rufe shi Allah bai bada ba in je in sa shi a kasuwa inda kin ga kuɗin sai ihe ni in je in yi wannan aiki za ka dira ta ka ce za ka dira ta ka kawai wannan gidan naka da ya daya shine za ka dauka ka je ka sayar inna wallahi soyayya da nake wa Galadima ta fi trillion ɗaya inna yadda Allah ya kawo wannan din Allah ya ƙara kawo ni saboda ni wallahi inna soyayya da nake wa Galadima wallahi inna ta fi trillion ɗaya to kin ga kuwa zaman wannan protein ne a wajena wallahi ba zai sa min soyayya da shauki a zuciyata ba amma yin waƙar nan ta Galadima ni a ji a kai mai a ce gashi ni ne na yi wannan aikin wallahi zai fi komai a tare da ni saboda haka dan Allah inna ki amince mini ni in kika amince ki kenan ya yi min komai bukata ta tariya to tunda ka sako Allah ai Allah shi ne mai komai
Allah ya bada sa'a in dai akan Galadima ne. Na baka izini da abin da zaka yi. Yawwa inna Allah ya saka da alkhairi inna kin ga yanzu ba can zan je in samu dillali domin mu je aiki da ke kawai in karɓa kuɗi na. Allah bada sa'a watakila ma filin ya baka. Tunda dai akan Galadima ne ai komai ba komai. Darakta ga wani saman na kawo. To, Malam. Ba matsala. Darakta ka sai da aka yi samu wannan kuɗin? Kai da na sai da fuloti na har na kai linta na sai da domin soyayyar wannan aiki. A to ai ni ma na ga alama domin na ga hakika cewa akwai yanayin cewa rashin babu. Kuma abin da ya sanya ni na ce zan yi ruwa zan yi tsaki in ga cewa na taimake ka a wannan harka. Shi ne domin na ka zo da niyyar cewa kana so kai. Ni kuma a gaskiya ban san ga mutum ya zo a rayuwa yana neman taimako kuma zan iya a ce na kasa taimaka. Wannan shi ne babban abin da ya sanya shi na ce zan tsaya don in taimake ka da cewa an samu matasa da mutane suna amfani da baiwarsu domin na ɗaya su taimaka ma kansu, na biyu su taimaka ma community ɗin da suke. Kaga za a rage rashin aiki, za a rage zaman banza da ake yi wanda kasan zaman banza shi ke kawo sace-sacen awakin mutane, kaji, tsallaka katanga, ƙarshen kidnapping da sauransu. So ba wani abin Allah za mu yi bai za a taimake ka. Ministan ruwa dan sarki Hussaini a gaida jikan dambo Galadiman. Ministan ruwa dan sarki Hussaini a gaida jikan dambo Galadiman. Ministan ruwa dan sarki Hussaini a gaida jikan dambo Galadiman. Ministan ruwa dan sarki Hussaini a gaida jikan dambo Galadiman. Ya Allah kai muka mika wa duk lamarin mu jalla mai sama. Dan darajar abba ka faɗi maka ta kwanan Suleman Galadiman. Ka kare lafiya gami da wadata ya zo dan taimakon al'umma. Ka kare lafiya gami da wadata ya zo dan taimakon al'umma. Ministan ruwa dan sarki Hussaini a gaida jikan dambo Galadiman. Dan sarki mu gaida minista yau Allahu ya ma Galadiman. Fatan mu Allahu ya rika mutanen Roni su nuna karama. Tun da ake nadi na sarauta tarihi ba kamar ka kogarma. Tun da ake nadi na sarauta tarihi ba kamar ka kogarma. Ai masha Allah. Wallahi ina aiki yayi kyau. Allah sa. Sai tuni na rarraba. Yawwa, Gidan su ina. mai dan kwali, gidan su mai kwalisa, gidan su Hashimul gidan dan da mu unguwar nan ba wanda bai samu. Yawwa inna. Yanzu can zan je. Ka raba wa matasa Yau baki. da raba matasa. Je gidan Sagirin Nuhu. Kin san shi ne babban hadimin sa. Sagirin Nuhu. Oh, Wallahi. kwarai. Wannan ai sai dai ya kara maka. Wannan ai so ne basta. Na dawo. Aje Allah ba da Can na sa'a. fa'inna. A'a. Yawwa. An yau yanda ka san uwata ta kada kishiyarta da aka yi abin da aka gama komai